Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Saad. Insha Allah a wannan bidiyo namu kada ku manta muna cikin wato Binance ne wanda zan shiga da ku wato trading view. Bude shi domin ya enlarging din shi saboda inda nuna muku wasu abubuwa waɗanda mutane da dama sukan tambaye ni ya ake amfani da su a bangaren wato Binance trading. So ba tare da bata lokaci ba, shine waɗannan abubuwan ba kuma bane, shine stop loss and take profits, waɗanda they are very important. Waɗanda they are very important, they are very quite important. Ya kamata mutane su san su kuma su sanya za su rinka saita su a lokacin da suke cikin wato trading. Take profit shine ma'ana idan price ya je wani waje waɗanda kake expecting din shi, karmi misali anan wajen wanda na shayin bayani a bidiyoyi na baya. Kamar yanzu a ce ka zo ka shiga market a wannan point din, so a ma'ana idan ta zo nan ta ma taking profit shine ma'ana wanda ake kiran shi wato TP, shine wannan TP din. Da inda ka ga an rubuta TP shine abbreviation din shine take profits. Sannan kuma idan ya zama na market ka yi mata buy ne sai ta yi ƙasa, to wannan ƙasa nan da ta yi shine ake kiran shi da SL, ma'ana stop loss. Waɗannan abubuwa guda biyu dole ne kowace kasuwa akwai su, either take profit or stop loss. So dole ne ka sani waɗannan abubuwa. Shi yasa akwai yaushe nake faɗa muku wannan YouTube channel din is one of the best YouTube channel da take koyar da mutane waɗannan abubuwa a halin yanzu wanda suke a Hausance, so ba wai a Turanci ba. Mu ne na farkon da muke nuna mutane yadda za su rinka trading da yadda za su rinka bin kasuwa kuma suna ɗaukan wato alherin wannan kasuwa. So shi wannan take profit din shi ne idan kasuwa ta yi sama ta zo zuwa nan wajen, wannan wajen shi muke kira da point din wato take profit. Ala misali yanzu na zo na shiga kasuwa a wannan price din 10.6, sai ya zama na kasuwar nan ta zo nan wajajen. Shi wannan take profit da ana sa shi either manual or automatic. Abinda ake cewa manual ko automatic shine ko dai ya zama da cewa ka tafi kana sha'anin ka zo kai setting din take profit, ma'ana kai setting din shi da system din. Idan ya zo wannan wajen nan yana zuwa daidai wajen kawai kasuwa ta dauki ribar ta. Haka kuma idan ya zama da cewa stop loss kasa, so kai setting din shi da system ne. Idan kasuwan ta yi going against you, kai ko baka waje baka tare da kasuwa, so za ta fitar da kai da kasuwa ta tsayar da faduwanka. Akwai da shi wanda a bidiyoyin mu na baya na sha bayani akan waɗannan abubuwa. So insha Allah wannan spot trading ne, kada ku manta a futures trading waɗannan dama akwai su already, na riga na yi bayanin su. So a spot trading zan bambanta muku bambancin futures and spot trading waɗanda ya kamata a ce da ba mutane an riga an san su. So now za mu shiga cikin wato spot trading wanda na faɗa muku a baya muna da limit market, akwai kuma stop limit. Wanda na ce muku wannan limit din shine kamar yadda wannan price ne yake a 658 din nan, shine zaka zo ka sa limit ɗinka kuma yana 649 ko da wannan wanne ne yake bambanci? Kun ga wannan shine karamin wannan, yanzu kuma yayi down to 649. So in ya zama na cewa kai setting din take profit daga around $10.649, so wannan price din yanda yake ya dawo 661 abu, idan ya down to 649 wato price din yayi kasa down to 649, automatic zai trigger din wannan market. Abinda muke cewa trigger zai dauki wato kasuwancin ka zai tafi zuwa idan kai mai wannan buy din ka tunda spot wallet ne. A spot trading we are only buying currency, we are not selling. Duk abin da gani a spot shine kana buying din project din because you appreciate the project, kai appreciating din project din ne, sannan kuma ka sanya hannun jarin ka a cikin wato project din with the aim of kana tunanin idan project din yayi sama zaka dauki profit. So anan shine wannan limit din. Shi kuma wannan market din na biyu shine wannan market din wanda zamu bayani shi wannan market din idan ka zo ko da yaushe ka zo ka danna market kuma kamar shi inda na taba kun ga ai price din wancan ya bace daga nan wajen. A wayoyi ma duk sauran sa haka suke, a wayoyi ma za ka ga shi nan dai akwai spot, akwai kuma wannan akwai limit, akwai market. So anan kai zaka bada adadin abin da kake so ka saya na SIM din. Kun gane idan ya zama na cewa USDT gare ka, anan za ta yi reflect tun da 10 RM ne. Idan ka zo ka sa 10 RM wannan $10 ko kuma ka sa 2 RM anan, shine zai cost ɗinka USDT da yawa. So if you have available USDT anan za ka gani RM ɗinka da USDT ɗinka wato yana bambantawa a nan wajajen. Za ka ga RM ɗinka da USDT ɗinka suna bambantawa.
a kodayaushe idan ka ci karo da bidiyoyin mu a YouTube, abin da nake so ka yi shine ka kalla, ka ƙara kalla, sannan ka ƙara kallon, saboda ba wai ka zo kalla fara ɗaya ka ce za ka haddace abin ba. Na sha faɗa muku ba so ɗaya ba so biyu ba, yawanci akan yi tutorial sai mutum ya kalla bidiyo so ɗaya so biyu, wani har lokacin so biyar sannan ya understand wannan abu. A market idan ka zo ka faɗa adadin abin da kake so, a nan USDT zai faɗa ma in kana da available USDT kamar guda $20 to kun ga guda 25 to kun ga abin yanzu price ne went off, kun ga yayi shooting zuwa sama ko. So idan ya zama cewa kana da available USDT a nan kamar guda 30, za ka iya sai RMB kusan guda 3 kenan ko 30 kamar guda 40 za ka sai RMB guda 3 da wani abu ko. So idan ka siye shi a nan sai ka zo ka sa take profit ɗinka. Take profit ɗin shine selling, ka kuma ta you have buy it at that price, sai ka zo ka siye shi kamar guda, a ce in siya za ka yi a nan za ka zo ka faɗa kamar 40, kun gane. Idan ka faɗa 40, I don't have USDT available because of this account na tutorial ne, a ɗayan account ina da enough USDT but ba zan iya tutorial akan wannan ba. Idan ka zo ka ce na 40 USDT, a nan za ku ga ya reflecting kana da USDT, zai faɗa ma wato adadin abin da kake so. Har kuma in a waya ne shi ma za ka ga wato ya zo ya reflecting a waya, yana nuna ma adadin abin da za ka siya. Misali a nan wajajen bari ku gani, wato kun ga a nan ga mutane suna siya, duk da difference yana caccanzawa. Kun ga wani yana so ya siya 169 which is equivalent to gashi nan da abu 81 USDT da sauransu da kun gani da abubuwan suke tafiya a nan wajen su. Haka na bangaren wato spot yake. Idan ka sa 40 USDT za ka siya sai kai buy. Wannan ba shi da specific price, idan pricing yayi down to kaza to a lokacin zai siya ma, ba wai maganar wai sai ya jira market ta je wani price din da kake akan wannan limit din sai ya jira wannan price din. Shi anan kawai automatic zai zama da cewa kana da SRM din nan. Unlike idan kai limit, shi limit sai ka jira price din, idan yana nan ne idan ka sa price din ya donan sa ne sai ma to sai price din fa ya zo wajen sannan zai sai ma wannan abu. That's the limit. In kuma market ne a yanzu ka shiga kasuwa. Sannan bangaren spot limit shine idan ya zama cewa a stop limit ɗinka shine, kun ga wannan shine limit akan wannan price din. Sannan idan ya je kaza, ya je wato ka sai shi anan, idan price din ya zo nan za ka yi cewa ka yi stop din shi, kun gane, ka yi stopping limit din shi. Sannan about SRM din nan za ka faɗa adadin da kake so ka siya. So bayan ka mallaki waɗannan SRM din nan, wanda yawanci an fi amfani da limit din nan da market stop limit din ba a cika amfani da shi ba. So ya zama na cewa yanzu na sai SRM din nan a bashi na sai guda ɗaya, to sai na ce yes na siya a wannan price din, kun gan shi a 10.647. to yana ce sai price din ya zo nan wajajen sannan ya mun sai ne ɗin shi, kun gani 12.75, tunda na shi a 10 point sai ne ka zo ka sa 12.75 da shi da waya duk ɗaya ne. Sai ka faɗa adadin SRM ɗin da kake da shi wanda ka zo ka saye shi a matsayin wato buy, wato nan wajajen kenan, wanda nan wajajen na faɗa muku shine na buy din, wannan kuma shine na sell din. So bayan ka tabbatar ka yi bayan ɗin SRM kuma guda ɗaya a nan kamar guda ɗaya haka, ka yi bayan ɗin shi kamar guda ɗaya, sai ka zo ka faɗa guda ɗaya sai kawai ka ja layi. In kuma ba ka so ma ka faɗa nan, kawai ka ja layin abin da kake da shi na SRM, wato nan wajen kana jan layi in kana da SRM zai ɗauki gaba ɗaya yana so ya ma sai ɗin. In kana da kusan guda 1000 to a nan idan pricing ya zo nan wajen automatic za ka zo ka danna wannan ɗin shi 100% sai ka zo ka danna sell. So kana danna sell zai zo nan wajen ya zo ya tsaya, za ku ga pricing ya zo nan wajen ya zo ya tsaya. Idan ya zo nan wajen ya zo ya tsaya shine to da zaran wannan market ɗin ta zo zuwa nan wajajen automatic za ka fita daga wannan kasuwar da riba. Ina fata ko da kana can kana sha'aninka, ka je kana kasuwancin ka, kai dan kasuwa ne, ko kuma ka je can kana wasu abubuwan naka, so automatic yana zuwa wannan wajen price za ku ga ya muku selling din kasuwan automatic ya fita daga cikin ta. So idan ya fita daga cikin ta shikenan zai ajiye ma USDT ɗinka, ka zo ka tashi ka ga riba ka. Amma kana bacci ne a lokacin da ka ya zo wannan price zai tashi sai ga wato ribar da ka samu a cikin wato wannan kasuwa. Ina fatan kowa ya fahimci wato yadda ake seta wato take profit and stop loss na wato wannan spot trading. A spot trading na faɗa muku cewa babu stop loss. Stop loss din shi bari na faɗa muku yadda ake abu. Idan zaka sa stop loss shine yanzu a ce na sai shi around this place, ko kuma a ce na sai shi around $10 tunda ita kuke gani a halin yanzu, to sai zama da pricing yanzu ya zo nan wajajen, kun gani. So idan kana so pricing ya ma selling anan, in ka zo ka sa shi a 10.7 ko kuma pricing ya yi sama
ya yi sama ya zo 12 point sai ka zo ka sa 10.7 to ba a yin wannan abu a Binance, babu stop loss, sai dai kawai take profit a cikin spot trading, ba za ka isa stop loss ba. You always focus on take profit. In market ta yi sama ta ɗauka ma profit, or you exit the market, ko kuma ka exiting din market ɗin gabaki ya zama da cewa ka fita daga market ɗin ne gabaki ɗaya baka cikin ta. So shine dole ne ya zama da cewa kana cikin abu ɗaya, either take profit or stop loss. Or either take profit no stop loss. Ba za ka yi amfani da stop loss ba. Ina fata an fahimta. Dama wannan bidiyon na yi ne domin waɗanda suke ta wato tambaya akan ya ake setting ɗin take profit and stop loss a wato duniyar market na Binance. So insha Allah wannan bidiyon mu zai dakata da wannan nake cewa sai an jima. Ulti da happy trade and goodbye. Kada kuma ta akwai doshe na muku tuni inda ka kalli wannan bidiyon ka danna mana alamar likes na wato wannan bidiyo din. Likes ɗin ku akwai doshe yana da matukar amfani a garin mu. Da wannan nake cewa sai an jima. Ulti da happy trade and goodbye. Allah ya ba mu nasara da sa'a a cikin wato wannan kasuwanci namu na crypto. Isa mai dorewa ce wacce za ta canza mana rayuwa a koda yaushe. Da wannan nake cewa sai an jima. Ulti da happy trade and goodbye.